ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ولا حول ولا قوة إلا بالله وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Daga bakin shugaban tsare-tsare gudanarwa na wannan kungiya mai albarka wato Tijjani Adam TJ unguwa uku. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka da fatan mun tashi lafiya a cikin wannan rana ta Hausa wacce take 26 ga watan 8. Rana ce wacce muka ta lakabi da haɗin kanmu shi. Daga bakin Tijjani Adam kai tsaye za mu tafi abin da ya tara mu a wannan kungiya mai albarka ko kuma wannan taro na wannan rana mai albarka, ranar da babu wani yare da yake da irin wannan ranar a Najeriya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Ni magana Abdullahi wanda nake shugabanci wanda kungiya mai albarka. Alhamdulillah. Game da wannan kungiya mai albarka wanda Allah ya yi yau muke taro domin ranar Hausa. Wannan rana ba wai biki muke ba, rana ne na jajintawa ga juna game da al'amuran da suke damun mu Hausawa. Kuma dama idan aka ce Bahaushe akwai abubuwa da dama wanda insha Allah nan gaba za mu zo mu tattauna a kansa. Amma yanzu game da ita wannan kungiyar, dama ita kungiya ana yin ta ne domin mai amfanar kai. Da inda aka ga kungiya to akwai wani matsala da ya faru wanda ake ganin cewa yana da muhimmanci a zo a magance. Inda ba matsala to kungiya ba ta da amfani. Kuma dukan mu mun san cewa Bahaushe a yanzu yana cikin tasku da matsala wanda waɗansu suka sa shi, wani kuma gangancinsa da sakacinsa ya kasance ya shiga wannan matsalar ta ƙuntata mai da ake. To wannan dalilin ya sa kusan shekara 4 da rabi, wato watan 16 ga watan 2 na 2021